dan manzon Allah amin sharing din bidiyon nan ai ta comment da sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ne zan bayar na mallakar muhalli. Duk wanda yake cikin gidan haya yake buƙatar Allah ya bashi muhallinsa, yana da fili yake so Allah ya gina masa, ko kuma bashi da filin yake so Allah ya masa dalili ya samu filin Allah ya gina masa, to ga wani sirri da zan bayar. Billahi lazi in dai zaka zauna kana wurdin wannan ayar ko da kafa 100 ne, ko da kafa 100 ne a cikin wuni, to alfarmar manzan Allah zaka ga yadda Allah zai maka ɗayyu, ya naɗe ma nisa ta zo kusa, ya ɗauke ma tazara ta same ka a kusa, ko mun karancin shekarunka, ko mun rashin dalilinka, kaga Allah ya maka dalilin, to ga abin da zaka yi. Alfarmar manzan Allah, Allah zai baka, Allah Ubangiji zai baka muhalli naka na kanka. In kana cikin gidan haya ka rasa yadda zaka yi, to Allah zai baka. In kana cikin gidan wani na aro, to ga yadda zaka yi, Allah zai baka naka. In ma baka san yadda zaka yi ba, wani tunanin yadda zai yi aure ma ya rasa yadda zai yi, to ga abin da zaka yi. Ayar ita ce, Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Wannan ayar zaka na yin ta ko da kafa 100, tunda ba ta da yawa ma, kana wurdin ta kafa 1000. Billahi lazi kai da samun muhallinka dab ka zo. Alfarmar manzo Allah zaka samu, na ba da shi saboda Rasulullahi.